To ga ka da wata ciyawa a bayanka. Menene wannan ciyawar? Wannan taba ce. Taba wace iri? Tabar wiwi ce. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To gani da wani dattijo tsaye gaban wata ciyawa. Bari mu ji daga bakinsa. Shin menene wannan? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunanka? Ni sunana Sabo. Sabo, shekarar ka nawa? Zan kai 50 watakil. Za ka kai 50. Kai ɗan wani gari ne? Ni ɗan Dawakin Kudu ne, ƙauye amma. Wai wani ƙauye? Dagacin Fan-Ido. To ga ka da wata ciyawa a bayanka. Menene wannan ciyawar? Wannan taba ce. Taba wace iri? Tabar wiwi ce. To me ya faru, ba mu labari a takaice? To ni dai ina dai cikin gona ta ne dai. To da naga wasu mutane sai suka suna zuwa, ni dama tun daga naga alama dai na san ma'aikata ne. To amma ina gindin wata bishiyar lemu a tsaye. Sai wani izo ina tambaya ta gonar wane ne, kuma ni na san ma'aikaci ne, sai ya rufke ni. Da ya rufke ni shikenan sai muka shiga cikin karan ne. Cikin karar take. Shikenan sai suka samu ankwa, da suka samu ankwa sai suka ce mu shiga cikin karar din. Shine muka shiga aka cicciro ta. To kai da karas kake amfani, kana shuka ta a tsakiyar karas saboda ka ɓadda kamaki? Ba haka bane. To karar ai ba mai tudu bane. Ya za a ɓadda kama a wannan? Shi karar din da bai fi haka ba. To shekarar ka nawa kana noma wannan taba? Ni gaskiya ni ba noma ta nake fa. To gata kuma kai ka ce a gonarka aka same ta? To ai wannan ni sha nake yi. Amma ka faɗa cewar kakan ɗan sai da wata dan kai ce. Kwana 2-3 dai haka, wallahi sai kwana 3-4 ba ta kwandala ban sayar ba. 5 dai 1000 haka dai ana zuwa ana saya. To amma ka san laifi ne noma ta? Insha Allahu. To me yasa ka noma kuma bayan? To kuma wannan ai kaddara ce. To me fatan ka yanzu? Yanzu fata na Ubangiji Allah ya hane mu gaba daya.